Tofa! Ana wata sai ga wata. Yanzu fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya saki wata sabuwar waƙa wadda ya yi ma fitacciyar jaruma a masana'antar Kannywood mai suna Rahama Sadau. Ita dai wannan waƙa mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya yi ta ne don taya amarya tare da angonta Ibrahim Garba murna na wannan aure da aka ɗaura musu tare. Shi dai wannan aure abin da ya ba mutane mamaki a cikin shi ne babu wanda ya ji sanarwar wannan neman aure, barantana kuma sa ranar da za a ɗaura wannan aure. An waye gari ne kawai aka ji ana ɗaura ma Rahama Sadau aure, sai kuma aka ga ta yi posting a kafafen sada zumunta inda ta ce lallai yau ne aka ɗaura mata aure tare da angonta Ibrahim Garba. To shi yasa mutane suka yi matuƙar mamaki, to ta yaya aka ɗaura aure babu wanda ya sani a cikin 'yan masana'antar Kannywood, sannan kuma masoyanta masu bibiyanta a kafafen sada zumunta su ma ba su sani ba, domin dai ita dama Rahama Sadau allurar cikin ruwa ce mai rabo ne ya ɗauka, domin tun a shekarun baya tun da ta fara tashe a wannan masana'anta ta Kannywood akwai masoya waɗanda suke fitowa daga cikin masana'antar Kannywood da kuma wajen Kannywood domin su ga sun auri Rahama Sadau, amma kuma Rahama Sadau kwata-kwata ta nuna lalle ba za ta iya aure a wannan lokaci ba. Abin da zai baka mamaki shine sai kuma daga baya kwatsam kawai aka ji an ɗaura mata aure. Ita dai Rahama Sadau tun kafin mahaifinta ya rasu dama ya so a ce dai lalle Rahama Sadau ta yi aure, amma kuma Rahama Sadau Allah bai ba ta ikon yin aure ba. To sai kuma yanzu bayan mutuwar mahaifinta an yi 40 da kwana 10 kenan sai aka ji Rahama Sadau ta tsaida wannan Ibrahim Garba, inda aka taru aka ɗaura mata aure akan sadaki 300,000. Abin da zai baka mamaki shine mafi yawanci za ka ga aure na masu kuɗi irin na su Rahama Sadau sai ka ga yana da sauƙi matuƙa, amma kuma mu yanzu idan aurenmu na talakawa ne sai ka ji an ce 400,000 ko kuma 500,000. Abin da ake karɓa kenan, wanda su Rahama Sadau mafi yawancinsu jaruman fim da jaruman masana'antar Kannywood da wanda kuma suka shahara a kafafen sada zumunta za ka ga in za su yi aure kwata-kwata ba su auren talaka, domin shi kanshi talaka ma ba zai kuskura ya zo inda suke ba, domin 'yan fim kowa ya riga ya san 'yan gayu ne. Za su sa riga mai tsada, za su shiga gida mai tsada, za su hau mota mai tsada. Duk da dai wasu da dama suna ganin cewar su 'yan fim duk wani abu da za su yi amfani da shi dama aro shi suke yi, to amma kuma ka sani cewar malamai sun nuna cewar duk irin fatan da kake yi wa kanka to lallai fa wannan fata zai iya bin ka. Idan ka sa ma kanka suna mai kyau tun a duniya to lallai wannan suna mai kyau shine zai bi ka kuma har ranar gobe lahira, sannan idan ka sa ma kanka sunan banza to lallai tun a duniya wannan sunan banza zai yi tasiri a kanka, kuma ko da ka mutu da shi za a kira ka. To ko da wani lokaci ana ganin irin wannan shiga da suke nunawa ta bajinta suna ma kansu fatan alheri ne, to shi yasa sai ka ga da dama ko aure suka tashi sai ka ga talaka mai ƙaramin ƙarfi wanda sai ya fita kullum ya nemo abincin da zai ci, za ka ga kwata-kwata bai zuwa neman aurensu domin yana hangen irin kuɗin da ya ga suna watayawa da shi, da irin wayoyin da suke riƙewa na zamani, da irin motocin da suke siya. To lallai shi talaka zai ga lallai kwata-kwata wannan ba irin matar da ya kamata ya aura ne ba. Wanda dai da dama 'yan fim ɗin da za ka samu su kansu asalinsu 'ya'yan talakawa ne, to amma kuma lokacin da suke kafin su fara fim suna da samari wanda suke ƙaunarsu suna son su aure su, to amma ganin su fara wannan harkar fim wancan samari sai su ja su jikinsu inda suke ganin cewar yanzu wata koma zuwa gurin ta kai za ta nuna bata san ka ba, ba ma ta taɓa ganin ka ba tunda ta riga ta samu duniya. Shi yasa ko da wani lokaci za ka ga 'yan wasan Hausa irin shigar da suke yi za ka ga shiga ne na masu kuɗi, shiga ne na sarakuna, kuma ko da wani lokaci za ka ga duk wanda yake wannan masana'anta ta Kano za ka samu lalle yana tare da manya-manyan 'yan siyasan ƙasar nan, sannan kuma yana tare da manya-manyan masu kuɗin ƙasar nan, domin dai
kowa ya san mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara yanzu a masana'antar Kano lalle babu wanda ya kai shi gamewa da 'yan siyasa 100%, kuma kowa san dai asalin mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara mutumin ƙauye ne irin mu, wanda kuma kowa ya san Kahutu lalle garin su local government ne, amma ba a ma bashi state ba. Amma yanzu mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara a matsayin shi na mutumin ƙauye, mutumin binni, mutanen binni da dama mutum dubu nawa mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya taimaka, wanda yanzu mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara duk garin da za a ce ya je to lalle zuwan shi ya fi zuwan gwamnan garin, domin mafi yawanci mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara za ka ga ba gwamnati ne shi ba, sannan kuma shi ba ɗan kwangila ne ba, yana yin harkan waƙoƙin shi ne ya samu kuɗi. Amma kuma za ka ga irin taimakon da yake yi ma al'umma ƙasar nan tamu Najeriya, sai ka ga manya-manyan masu kuɗi na duniya irin su Dangote sai ka ga ba sa irin wannan taimako. Yau inda ce irin taimakon da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara yake fitowa yake yi ma mutanen Najeriya, a ce a zahiri manyan 'yan siyasar ƙasar nan su ma sukan fito su taimaki talakawa haka, to lalle da an samu matuƙar sauƙi. Abin da zai baka haushi shine ko da wani lokaci zaka ga talakawa 'yan siyasar nan suna musu kyakkyawan zato idan sun hau mulki da za su taimake su 100%, amma kuma shine sai ka ga idan 'yan siyasar nan suka hau mulki sai ka ga sun yi watsi da talakawan ƙasar nan kwata-kwata ba su kula su. Domin yanzu ku duba ku ga irin ta'addancin da ake a yankin Zamfara, a yankin Sokoto, a yankin Katsina, a yankin Neja, a yankin Birnin Kebbi. Kullum ana kama mutane ana kashewa babu gaira babu dalili. Abin da zai baka haushi shine yanzu akwai wani faifan bidiyo da ya fita kwanan nan inda mutanen ƙauyuku 'yan bindiga suka koro su suka ƙona garin su suka kashe musu mutanen su da dama, inda suka fito wajen wata sakatariya na gwamnati inda suka kawo koke. Amma abin da zai baka mamaki suna kwakwance jami'an tsaron da ke gadin wannan guri suka zo suka faɗa wa mutanen da duka, inda wasu aka kakkashe su a gurin, wasu kuma aka ji musu miyagun raunuka, inda aka ɗebe su aka tafi da su asibiti. Abin da zai bata maka rai shine gashi kullum duk mai bibiyan kafafen sada zumunta ko gidajen jaridu ko gidajen rediyo zaka je gwamnati tana fitarwa cewar duk wanda ya zalunce ka kar ka sake ka ɗauki doka da hannu, lalle ka kawo ƙorafinka hukuma mafi kusa. To amma waɗannan mutane lalle sun cika ƙa'ida ta gwamnati inda suka kawo ƙorafinsu inda ya dace, amma kuma a ƙarshe sakamakon da aka yi musu shine kuma aka zo aka yi musu wulaƙanci aka ƙara tozarta su. Yanzu mutanen yankin Zamfara babu wani abu da suke buƙata a yanzu rayuwar nan irin lalle su samu tsaro. To amma abin da zai baka haushi shine duk wani gwamna da zai zo zai ɗauki alƙawarin cewa lalle idan ya hau wannan 'yan bindiga sai bai da turji za a kawo ƙarshen su, amma kuma wannan abu kullum yana ƙaruwa ne, domin ka san shi ɗan Najeriya lokaci wawaye da dama sun yawa a Najeriya. Domin ka kaddara a ce duk duniya a ce za su taru kowa a ce Allah zai sashi aljanna, to shi ɗan Najeriya dole sai ya bauɗe, ko da an yi sashi cikin aljanna ya bauɗe ya tsalle ya faɗa wuta, domin shaka ɗan Najeriya yake. Duk wani abu da zai ja a mushi wulaƙanci ɗan Najeriya sai kaga sai ya aikata shi. Yau a Najeriya sai kaga mutum ya yi gayyar 'yan uwansu 'yan Najeriya da bindigogi sun je sun faɗa gidan wasu 'yan Najeriya sun kama wasu sun kashe su, sannan sun ɗiba su sun kai daji inda za su ce a ba su kuɗin fansa. Idan ko ba da kuɗin fansa ba saboda tsabar rashin hankalin ɗan Najeriya gaba ɗaya waɗannan mutanen sai ya kama su ya kashe su. Kuma a Najeriya ne za ka ji an samu mutum ya haifi ya ta cikinsa kuma sai ka ji ya kama ta yi mata fyaɗe, sannan kuma idan an zo an tambaye shi me dalilin da ya sa haka sai ka ji ya ce kuma sharin shi ne saboda tsabar son zuciya. Duk fa a Najeriya ne ake aikata irin wannan. Abin da zai baka mamaki ɗan Najeriya sai ka ga yau ko bashi kake bin sa idan ka zo ka tambaye shi sai nuna ma ran shi yayi matukar ɓaci. To amma mutumin da yake nuna cewa kana bin shi bashi dan Allah ran shi yana ɓaci, shin menene zai sa a zo a same shi da hannu irin a cikin irin wannan aika kaga kwata bai kamata a ce duk wanda ya san cewa daidai da bashi idan ana bin sa ba idan an tambaye shi ran shi zai ɓaci. To kaga irin wannan aika kwata bai kamata a ce ya shiga ba. To amma mutanen mu na Najeriya sai kaga ba sa kiyawa duk abin da ya zo ƙasar nan tamu, na rantsi da Allah ko yana da kyau ko bai da kyau, ɗan Najeriya idan ya fara yin wannan abu tun kana sha'awar abin nan sai abin nan ya gundure ka. Yanzu ku diba huga wannan harka ta garkuwa da mutane tun da ta shigo Najeriya, kai idan ma baka sani ba sai ka ɗauka a'a a nan Najeriya ne aka fara ƙirƙiro harka ta garkuwa da mutane, domin ba za ka san cewa lalle ana garkuwa da mutane ba. Kai ka je ofishin 'yan sanda ko ofishin 'yan manga ko ofishin alkali, kai ko ka je gidan yari kaga yadda ake shiga da matasanmu gidan yari ana kai su wanda suke garkuwa da mutane, yanda ka san
ana taso yanda ka san ana taso ɗalibai daga makaranta haka za a ana kawo mutane ana shiga da su gidan yari duka waɗanda asirin su ya taune akan harkar garkuwa da mutane. Alhalin kamar yadda Bahaushe yake cewa cikin 1000 masu garkuwa da mutanen nan sai kaga ɗaya ne fa ake iya kamawa a rana, amma ga su nan sun taru sun yawa wanda yanzu haka a gidajen yaran Najeriya nan akwai masu laifi kala daban-daban kusan mutum 100 ne a tsare ka duba ka gani. Kuma idan ka je mafi yawanci a gidajen yaran nan za ka ga matasa 'yan ƙasa da shekaru 40 su ne suka fiya ba wani suka haura shekaru 40 ba, kuma duk irin waɗannan ana yin fa abu ne saboda a samu kuɗi maimakon mutum ya tsaya ya bi hanya ta halal ga sanan da dama. Dan Allah dan Annabi idan yau ne farkon zai ku wanta shatamu ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa ka sha ɗibin nan kai lakin muna godiya sosai ga cikakkun bidiyon idan ku kalla. Mutum ina da maganin wallahi ina gaskiya mun bata maganin mi ina da zamani kai hakuri esruwa nace mutum ina da maganin sa yanzu mu dawo batun sakin mutane mutane da bai tuba ba to mutane kana ji mutane na magana sakin su ko a sauka maganar mutane na in ba dai kudin da za na ce a kawo man yanzu jira tsakaninka da Allah dan mun wadi don Allah yana ganin ka janga bawan Allah wanda bai maka kudi ba mu wallahi inda ƴaƴan ministerorin nan ne kuke doki a mutume na wallahi da sai mu kama muku har da information zamu ba ku amma talaka bawan Allah ne muku. To wace ma ba su ciki diyan masu kudi akwai su ciki dun mu hada. Ba mu ce diyan ma kudi dan mu mutum na mai kudi ya biya da kudin shi ta halal ba shi ba. Wanda sun kai sata kudin nan na gwamnati sun ka cikakkan nan nasu mutum ne na suna anna sata ba talakawa ba dan Allah. To akwai irin su din na ce maka kai baka ji ne. Kai mutum na. Yanzu jira da yanzu tsakaninka da Allah menene alfarmar da za a yi mana da azumin ga? Na cin na menene na sakin mutanen koko? Na sakin mutane dan saboda a su ci alfarmar Ramadan. To me ya kamata yanzu ku za ku kawo kudin su koko dai ya yanzu abokina kudi yanzu har kana jina kai yanzu ba ka da imani wallahi Allah yankan rake tsakaninka da Allah yankan rake tsakaninka da Allah duk dukiyar da ba ka da imani ku sojan Najeriya ku hauro Aliyu ya bi ka imani talakawa da su dan Allah to dalilin me kace haka nan Aliyu duk maganar da ake Aliyu bai furta cewa za mu kawo kuɗi ba. Aliyu magana yake yi ta fahimta amma kai yankan rake ka rinka sa kanka imani wana duniyar nan da take mutuwa har ka ba ni moderator da Allah to kai kana wallahi kina zo nake son baka na kasa. To akwai kebi Milano yana da kyau ki dauko kebi. Wani kebi ki ga Allah kai ba na da yiwa waye ce kake hukin gidan ya cika ne yayi kana ji ai ba space gidan a cike yake ta ba da ko haka ba da ya cike ne to kai don Allah jidda ba da fata na dauko wata yarinya ma ni an hima abun kore sai mace ganin ku jidda man katon nan don Allah wani cikin su wani kato za a cire ganan na kasa din nan bakin nan mummuna yayan nawa a ba da ni yake bar sojan wanga da sojan ga ganan zakiya ai sai dai kai cire ka da ba dan Aliyu ba kai din ba ka cire ka zai kai din ma cire ka zai inda ba dan Aliyu ba da cire ka zai fadanci yake yi Allah ya biya oga fadanci yake yi don Allah ni hulla oga ta mai na so in ba makiyaye saboda ni su yi sadai in ba makiyaye ya za a yi da cire ka ma zan yi inda ba dan albarkacin Aliyu ba cire ka zan yi kai don Allah ai kai na so a sauke ka wallahi don ba ka da gidan ba na gidan ai mu da masu gidan kai don Allah ba kai ka kira ba mu da masu gidan ai yanzu ga wannan hula an baka hula za ka zo karba za ka zo kansa to ga kanan kwanci amma to ina zan isko ka za ka zo kansa soja ina gaishe ku dan Allah ku yi musu magana tunda dai sun labe ba sa hitowa su ina ka kai isko ka yanzu kai yankan rake ina Aliyu yankan rake ina Aliyu ka ba mu Aliyu ina jin ka yankan rake ana ji ko ka ba mu sojojin nan na Niger ku bakuri saboda akwai rasha ku hannun mu nisa akwai mina mu hannunku akwai mina mu hannunku rasha ba irin bindigan nan babba ba
akwai guda gare ku ta Niger. Green 50. Yi mana. Bring it. Irin yan galaba nan da muka Waye kace shiga. na rago? Babu damuwa KB Milano brother. To wancan ya hankali ya rike shi tsoro ya jiya. Kana ji mutume na ka san yadda za a yi. Ya. Ni Hajiya kin yi sallah kuwa? ni Kai sallah. kana ji na ko ka ji tsoron Allah ka tuba ka zo zan ka turai ka sha malta ka sha maltina ka ga fararen mata a kun duniya in ka te lahira ka shiga aljanna. To gamantina kai ka sai man ita. Na kudin wallahi jinin mutane ne kake sha mutume na jini kana ishan jini. Nan jini ne a ciki. Wallahi jini ne hadisi ingantacce. Nake jini ne an nan ciki. Wallahi jini na mutume na. Doctor kenan bature jini ya ka sako a nan muka sha ko. Kai ne kake shan Wace mini ne na rabuwa? Takilla. Ga shi na To kana ɗauko ji shi. to dan Niger din ko dai kai ma bakin ciki ka kaman da mantina ga. Ni ga abun da nake sha da shi nake sha mutume na ban shan. Kai wannan abu ai giya ne jahili ne kai. Kai ni azahili. Bi Qur'ani shan mutume na. Gaskiya na dan gani amma dai to wadancan wa. Yanzu dai ka san da cewa ne cikin wanga wuri Allah ya ce wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fa jazaohu jahannama khalidan fiha abada. Ko kashe mu'mini Wallahi sai ya ga ina Kana ji na. ina jin ka mutume na. Gaskiya kai mai ilimi ne to wadancan karnuka su ko biro ba su Jawa ne su yaƙi ne sun ka iya ni kuma da horo hulla ne mutume na mu yi magana. wadancan gaskiya dancan kana ji wannan ma ba su iya yaƙi ba tunda nan wallahi ma ba su iya komi. Mutume na yanzu kai ka da mu'mini ne kai. Wane? Kai da Allah sa ka mutum da Allah ke ma hasiya. Kai ka da mu'mini ne kai. Ka da mu'mini ne. Ba mu'mini ne. Jira Ali da Allah ya surwa ai hakuri. Ka da mu'mini ne. Garanti. To Allah ya ce muna wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd. To waɗannan mu'minan da kan rike a gidanka kan rike su kashe kai musu turka cikin daji dan darajar alqur'anin ga ka sake bayan Allah su ta zuwa tahiyar su. To wai kai wa ce ma ana rike da mutane wai kai. A yanzu kai ya sake. yanzu ba sai kana da imani mutum ne. waya mai tsada. Da ya ka ji. Yanzu ya duba waya mai tsada iPhone is it 12 ne ko 13 ya ce wani bawan Allah ne ya kama shi aka bashi wayar. Ya ansa a haka ko kuma ya ƙara kuɗi na ce don Allah ya bari tuna wayar ka mutum yana. To kin san abun da ya sa na ce haka nan. Don in ga wannan sojan nan bakin nan mutuwa zai yi koko dai ya hankali bakin ciki ya mutum yana sojan nan shi dai matsalar shi dai sojan. Ai ni da kake gani. Ka sojan rubuta ka aje. Jira da za ka ga rubuta ka labari ba. Kai haƙuri Wai kai kana shan kwance shege ko kuɗi ba kada ina za ka ma Ba ni da kuɗi amma ranar da zan dire wannan wurin. Ranar da kakanka ma ba kai ba ma kakanka ma ba zai kai labari ba. Ruwa ai hakuri kai dai don Allah sha zahin kana. A yaran da yake nake masa amfani da shi. Sabon yanka rake. Ka san kullum Sabon yanka rake. Sabon yanka rake. hakuri ruwa. Sabon yanka rake. Sabon yanka rake. Ga kuma ga kun Dan Allah ba da aliyu magana da shi dan Allah. Yau ta uwa ta uban ne ba daɗi inda za a haɗu a haɗu a yi sai mutum ya faɗa ka ce ina waje kaza idan soja zai iya je ya same ka idan kuma ku je ku same su ba shi kenan ba amma ana ta zagin iyaye uwa uba ba su iya fada ba don uwar su zagin iyaye din bai yi ba ba gwara mutum ya faɗa ina waje kaza ina waje kaza ko ba haka ba sojojin ba za ku iya shiga ba dai su kuma su yan ta'adda su iya shiga ba shi kenan ba amma kuna ta sake iyayen juna Salamu alaikum. mu dai dan Allah dan Allah ba yi kokari dai a kawo mana karshen wannan da wani za a ji da yunwa ko da talauci ko da fataran da yake cikin Najeriya ko da sojojin faran za aka tashi aka zo aka munafurci aka sai da Najeriya da wani za a ji antina daga manyan mu ne Aliyu. daga manyan ne mana yan kutumar burau ba tsinannu sun jage ba sun yi shiru daga su ne mana kuma kin san me ne ni ma za ka sauke ni ban sauke ki ba ni ma za ka sauke ni a'udhu billahi ilaha bari na gota ita
Mutane na biyo ina saukar da har na saukar da ita ma. Ɗauko ta to, ni da ita zan yi magana, ni ka san mene yanzu dan girman Allah. Ana zagin ka fa shine faran ka fa yake ɓaci fa Aliyu. Ko ba haka ko ranka baya ɓaci. Ai ta zagin ka. Ai ta zagin ka kana jin daɗi, iyayenka suna inda suke ana zagin ka kana jin daɗi. Ba daɗi. To ai bata turo request ba da na ɗauko ta. Kai ka san in ka ɗauko su zagin ka za su yi, me amfanin ɗauko su? Kyau ai ɗauko su baya da amfani, haka nan dai kawai na ɗauko su dai domin na saukar da su. Ba ta tura request ba na ɗauko maki ita. Su sai zaƙin baki sun iya zagi, amma kuma su ma fa sun san gaskiya. Kwanaki wanda ya fito ya faɗi gaskiya ba koran shi aka yi aiki ba. Ko a da live ne. Na ne ko min ko sheta saboda min ketta ma daidai sada duniya har nan da zina na wando. To duk na ni je da mu da ne min natti ne malai. Mutane To ta ba wanda inda na din da yana haimen ketta mana ko ala ilimi. Me kika ce? Ina jin ki. ko na ce mutane ne waɗanda Ana tambayan ka kai mutane ku mutane ne ko ba mutane ba? Wai mu da mutum. Oh gida Allah min ne oh gida. Yi mana ƴan mata bai sunan ki. ka kashe mana